Kamar yadda kuka sani wannan za mu yi magana akan price ɗinta. Idan kana so ka saye ta cash and carry ɗinta da ita haka da ƙwayayen da batir da komi da funnel ɗinta da fanka 239,000 take. Idan kuma easy buy kake bukata za ka fara biyan 12,500 as down payment, sannan duk sati za a dinga biyan 5,800 tsawon sati 80 kenan. Kada ku manta akwai, idan kana so ka biya ta cikin wata ɗaya ko da easy buy aka haɗa ma ita ba za su ƙara ma ko sisi ba, 239 ne. Sannan in wata ɗayan ma ya wuce kana so ka biya ta cikin wata uku, shi ma akwai discount, kuɗin da za ka biya ba za su kai na wancan ba. Akwai wata 6 duka dai in ka biya akan lokaci akwai discount wanda kamfani yayi zai rage maka kuɗin insha Allah. Sannan tana da waranti na shekara 2. Yawwa, sai mai neman ƙarin bayani akan inda muke da yadda za a same mu, ga phone number mu ita ce 080 30 92 0196. Wannan ita ce WhatsApp number mu, ko a kira mu ko a yi mu chat ta WhatsApp, za mu kusan haka insha Allah. Kuma muna aika kaya duk inda kake bukata kake so za mu iya aika ma da kaya. Amma mu muna nan a Katsina, sabon titin Kwado, Dora Plaza.